Abin dogaranmu Khalas Hausa TV majiya ƙwaƙwara, sanin yau da kullum. Abin dogaranmu Khalas Hausa TV. Mata aiki da taɓare ana rawa turabe ‘yan bani na iya ba. Shirin daga masarautu ya leƙa fadar sarkin Hausawan Akinyele, Alhaji Ado Sule, inda aka naɗa Alhaji Auwalu na Kamba tafidan Akinyele tare da sauran hakimai. An gudanar da wannan ƙasaitaccen biki ne a babban ɗakin taro na Ala Akinyele of Akinyele. Ga dai yadda bikin ya kasance. Ko bai kaso an yi hakan fa ba bai canje kajiya yanzu zaɓin Allah ya bi mu yanzu komai mun kai mun tuba yadda Allah ya so sai ka tabbata komai za ka yi ruwa ta sha masu nema kirci sun yi masu kawo suka sun yi masu gyaran aiki sun yi masu sirrin da mun kace wasu kakansu idan kasuwa kake ka zo ka ga oganku nasibi na ne ka tsara tsari ne tsayin da za a yi tsawar da za ta sigo karshen muna nan muna gani akai ba kuna guni ta kofar na gidan ku mun cuja bazar ku a ƙarshe za ku shuru ana ta yi muna ta ji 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 akai ruwan mu kai ne wani ba da kawai ya ɗauke shi mu hakimin mu dan wanka ne nan da ka taka ji alkyabasa dole ta sai gida da motar ka ma da dan wuri ta kalmansa sai masu sai wurin sana'ar ka shi nan saka idan ya fito waje sai ka je al'umma suna dawe su sunana Hassan Sani Zubar wanda ba aka fi sani da Hassan Sani Zubar na wakiltar wato ɗan uwan baki daya mun zo taya shi sarkin namu miji na ta farin ciki Allah ya tabbatar da alkhairi Allah ta shi ko dole al'umma da ta yi mishi Allah ba shi da sake mu kuma da baki da shi ma kai ya baki daya Allah ya ji da amsa mu da ke da amsa su Allah ya ji sosai mun sai gode ma Allah da wannan ni'ima da wannan jagoranci da Allah ya ba wannan aboki na wa amini na gode ma Allah kuma Allah ya taya shi kuma Allah ya ba shi yadda zai ya iya ma ya hidimta ma jama'a domin shi wannan shi mulki wani mayafi ne na ubangiji yake ara ma bayi zaɓaɓɓun da ne ba jagoranci Allah ya ba shi haƙuri dukawa kuma Allah ya sa mu na gode wannan sarauta ta matasa wanda yake turin dubatan matasa da ke karkashin ka wanda tabbaci za ka bai wa jama'a ganin cewa an tafi da matasa a wannan yanki
to alhamdulillah insha Allah dole ne zai kawo kokensu ko da yaushe za mu kasa musu kokensu insha Allah kuma za mu kai mabugata mai gaba da musu sarakun yayin da suka zo ka abin da sai su kaji za mu isa da insha Allah. Ƙarshen rahoton kenan. Jamilu Umar Matazu daga Ibadan, headquarter jihar Oyo a Najeriya. Kalas Hausa TV Online.